sadaukar mun ba, na sadaukar maka abubuwa bila adadi a rayuwata, kuma kai ma ka sadaukar mun. Kada ka manta fa wannan yarinyar da ake magana akan ta ba, mahaifiyarta da ni ake zuwa taɗi ba. Hatta sadakin nan ni na ara maka aka biya. Amma yanzu ni zaka ci mutunci na saboda zan nemi alfarma a gare ka. Yanzu babu sadaukarwa kenan saboda abun duniya. Ina Alhaji Aboki. Yana nan kusa da kai. Ina so ka kwantar da hankalinka. Hankali na a kwance ki. Wannan magana ba wai ta wani tayar da hankali bace, fahimta ce ya kamata ka zo mu. Kana son fahimce ka? Kana son fahimce ka? Fahimta dai kake so yi. Abin da magana dai Humaira kawai zaka ba mu sa mana rana a daura mana aure. Alhaji Rabiu. Na'am Alhaji Aboki. Kada ka manta tsakani da kai akwai sadaukarwa fa. Abokantakan tsawon fiye da shekara 30 da wani abu. A ce ba za ka iya sadaukar mun ba, na sadaukar maka abubuwa bila adadi a rayuwata, kuma kai ma ka sadaukar mun. Kada ka manta fa wannan yarinyar da ake magana akan ta ba, mahaifiyarta da ni ake zuwa taɗi ba. Hatta sadakin nan ni na ara maka aka biya. Amma yanzu ni zaka ci mutunci na saboda zan nemi alfarma a gare ka. Yanzu babu sadaukarwa kenan saboda abun duniya. Ina Alhaji Aboki. Yana nan kusa da kai. Ina so ka kwantar da hankalinka. Hankali na a kwance ki. Wannan magana ba wai ta wani tayar da hankali bace, fahimta ce ya kamata ka zo mu. Kana son fahimce ka? Kana son fahimce ka? Fahimta dai kake so yi. Abin da magana dai Humaira kawai zaka ba mu sa mana rana a daura mana aure. Shine fahimta na da kai. Humaira babu ita, in babu ita ba magana zaka ga mu. Kalla kaji. Alhaji Aboki. Alhaji Aboki. Wani tafiya. Tsoga. Ya kamata abin nan ya zo ƙarshe. Ya kamata wannan wasan kwaikwayon ya ƙare. Ina so in kawo ƙarshen mai san matsi da dadi kure. Da gaske ne mai gida. A lafiya dai. Tunaninka ya zo daidai da ra'ayina. Abin da yasa ka ga ban baje ma ita bane. Saboda na san kai ma kokolwanka na ja, kanka na ja, kana dauka. Shi yasa ban baje ma ita tun da farko ba. Amma bari ka ji yanda za a yi. Shi dadi kure. Ka gane yana da wata ƴar raka. Turu irin kan zamu je mu sagalota idan muka kawo ta nan gurin. Kaga tamkar mun taba shi kenan. Gaskiya ne wannan. Wannan gaskiya ne. Lissafin nan ya lissafo. Abin da ya kamata a yi kenan. Daɗin daɗawa shi kuma mai san matsi. Yaƙin ƙarƙashin ƙasa za mu mai, yaƙin sunkuru. Za mu bi shi ta ƙarƙashin ƙasa ne, mu filla kafan shi. Kaga in ya faɗo za mu jira kan shi sai inda muka yi da shi. Bangis. Buga. Ni irin shawara za ka iya bani akan wannan wasan ya kamata ya zo ƙarshe. Buga, ka bani daga nan zuwa jibi. Akwai wani shirye-shiryen da nake yi. In Allah da za ka ji kyakkyawar result. Zuwa jibi. Ina so in ji result da wuri don babu lokaci. Insha Allah Oga za ka ji result. Amma ka san wani abu ne Oga, kai ka san kai kogo ne fa sai da hayaki. Fa ya kamata mu dan samu kayan cajin nan. Ba wai bane. Muna tare da kai 100%. Mu ma mu dan samu sai an dan hau network. Wannan zance haka yake. Amma kafin nan rin kyara ma wata magana. Yes! Yes! Wuce haka. Haina. Haina. Shine nake ga mai komai zai faru. Wa alaikum salam. Yayi na yau ku ne a garin? Lallai. Matar Oga. Lallai kam za a yi ruwa da kankara. Anda zuwa, take ta. Sannun ku. Ya gajiya kwana da yawa. Wallahi kwana biyu ba ma gari, mun dan je Oga tura mu wani aiki ne. Wallahi ni ce na dawo makaranta kenan na ji kawai ina so in ga mutumi na zo don in gan shi. Yana ina ne ban gan shi a gurin ba. Oga bai gaya miki ba sun tafi daji ai. Oga ta yi farauta, Oga ya ce yau shi ma daji yake da bukatar shiga, don haka sun tafi farauta. Kai ka san yadda nake ji da shi kuwa? Ai na sani. Ka san ina yin shi sosai. Idan ban gan shi ba babu kwanciyar hankali. Wallahi yadda nake jin shi a raina. Ba za ka gane ba ne ba. Oga fa ya samu fa'anin.
ka da Amina da zaka dake ta matarka ce ita? Matarka ce kai aka aura mu Amina? Saboda kai baka san halin sharrin matanka ba, baka san halinta ba. Ta riga ta gama da kai ta shanye ka. Shi yasa kake da daman da zaka dauki hannuka da ki Amina saboda nazo na taba matarka. Ke baki da hankali ne. Tun daga waje ki shigo cikin gidanmu kina maganar ina shehu da wani kodaddan fuskan ki duk ta ci kulicin. To bari in faɗa miki, wallahi ki kiyaye ni. Kin yi na farko, kin yi na biyu, ba za a yi na uku ba. Ba wanda zai zo ya dinga cin mata na mutunci ina. Karaman mara kunya kin ƙara zuwa ne? Fitsararriya? To wallahi zaki mun in haƙura amma baki saki ma mijina ba. Kin yi kaɗan wallahi. A kina ma da miji ne? Wannan hoto? Wallahi hoto na ɗauke. Ya ce hoto. Kai ne hoto ne kai. In ba rashin mutunci ba ki biyo mata har gidan mijinta, ki zo ki ji mata ciwo, ki ce kina neman a zauna lafiya? To ba zai yiwu ba wallahi tallahi in kika ƙara ke kike gaya ma ban da hankali. Ni ina hankali a wurin. Ni kike cewa ban da hankali? Ina zuwa. Ani hajiya da kin bashi ya. Ke baki da kunya to wallahi tallahi ni zaki mun in haƙura amma baki saki ma mijina ba. Hajiya. Hajiya ki bashi ya da ke. Ke ni wallahi kotu ne za ta raba ni da kai. Duk ran da ka sake ka sa hannu a ina ka da ke ni. Wallahi kotu za ta raba ni da kai. Baka san sharrin mace ba ko? To matarka karamar yar sharri ce. Zaka ga sharri sai ka ƙara rayuwanka a gidan yari. Kila kana tunanin Wai sai ka na magana ba ta ne. Fitsararriya kawai kin ki aure mu ta hana mu zaman lafiya sai na fusa miki kai. Wallahi ni na kuɗa miki. Bari in faɗa miki wallahi kin ci sa'an bana faɗa a gaban mahaifiyata. Amma da ba haka ban aka ƙara cewa ki shigo gidan nan wallahi ba za ki shigo ba. Kai baka ga sharrin matanka ba, baka san halin matanka ba, saboda ba ka can ba ka zama ka san wace ce ka